Jagaban Naija, jagaban Naija Umaru Bagon haske ya fito, da muke so kai gwamnan Naija mun yo dandazo. Al'ummar Naija muna jiran kamata da maza. Jagaban Naija Umaru Bagon haske ya fito, da muke so kai gwamnan Naija mata da maza. Jalali na sanya a farko Shakira, ya mujibu da'awati kai kake amsa kira. Addu'a mun nufi ka gafa koko na bara, sanya Bago ya zam gwamnan Naija ya zarce maza. Assalamu alaikum ina mutane ku fito, haske ya nufi inda muke Bago ne yau ya fito. Takarar gwamnan jihar mu Naija shi ne ya fito, mu sani Bago yana da kyan ɗabi'a ta maza. Albashir gora kuce fari a yau ya aniya, da nufin gyara ya zo jihar mu zami dariya. Bago shi ne dace da Naija tun da ya yi aniya, titulu ƙauye da birni Bago aiki na maza. A gafara hanya ga alfajir fa yake ta hazo, wanda in ya shigo jama'a ake magdandazo. Tallafi a gasa ɗawainiya ga al'umma ya zo, ya jajirce fannin tsaro da noma ta maza. Talakawa mu farka kar da mu zaɓi tumin dare, su waɗancan da suke a gefe in har sun dare, za su gyara miyansu ne su bar mu haushi na kare. Shure-shure ba zai hana mutuwa mita maza. Bago ya yi abin a gani a birni karkara, bamuna bohol ko ina yanayi babu jira. Tallafin zawarawa matasa ya yi babu jira, masu na motoci yana rabo Bago maza.